Iman. Ni na san baban zaba. Ni na san Iman. Baban zaba a cikin ci jarrabawa. Amal ba ta ci jarrabawa ba. Ni na sani. Da mushannin ne na ku kike magana ta? Amal Iman. Wanda ka ganin ta kasan ba ta da cikakken laya. Allahu akbar. To Allah ba ku hakurin rashin ta. Ina jinki. Dakta ya ne ce ta farka. Mun duka mata mutu. Sai daga baya muka diba muka gani ashe da sauran lumhashin ka. Idan da hali ina neman mu wannan yarinya agaji a wajen kata-kata. Shi dai wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a YouTube channel din mai suna Zinariya TV. Za mu saka muku shi 1 ga watan 1 shekara ta 2022. Za mu dinga saka muku shi duk ranar Litinin misalin karfe 7:30 na dare a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Nijar.